fardat mai zamani. Bismillah Allah sarki, na zo kai min alfarma a gurin dukan yawa. Yau tunani nake yi fa komai zamu yawa, dan Allah mu zan tunawa. Ku sani mutuwa na nan fa, akuwa nake roka a wurin dukan yawa, dan Allah ku yafe mi. Rayuwar nan za ta kare a cikin ini ko dare. Yau gashi ina zance, wata rana na zangawa. Uwa suna kewa, yau Tahiru yayi matewa. Wasu ma suna kuka, yayana yana kuka, babana yana kuka, mamata tana kuka, kakanai suna kuka, su ma duk dange kuka. Rayuwar nan ba morewa, rame za a sakawa, shikenan an mancewa. Mamata har babana su ɗaya za su tunani, sai kanne na yayana su ne za su tunani. Rayuwar nan sai a hankali, in kayo kyakkyawan hali shi zaka tardawa, in kayo sabanin hakan shi ma zaka ishewa. Mama ta kimin afuwa, baba na kimin afuwa, yaya na kamin afuwa, kanne na kimin afuwa, duk dangi kimin afuwa, kai har ma na waje ma, dan Allah ku yi min afuwa. Lalle za mu kushewa, in tuna kuka, kwalla ke zubowa. Duk wanda ne ma laifi, dan Allah ya yafe min. Na gano duniyar nan ba matabbata ce ba, ni na san mai sabo ne. Allah ka yafe min, na tuba ban karawa, inda ka yi tsarewa. Duk wadda na ce ma to lallai ina son ta, dan Allah ta min afuwa. Na tuba ban karawa, rayuwa ta kaɗai zan yi, yaya na ka yafe min, kanne na ku yafe min, mama ta har babana dan Allah ku yafe min. Tahiru Bakansé ne mai zamani dan fardat, Allah ka cika buri, wata rana zan zama kainuwa. Duk yaro ya tarbiya, mu dage mu yi tarbiya a gurin dukan manya. Duk wanda ya yi mama laifi ya neme ta, rayuwar nan ba a dadewa. In mun yi nazari fa, an kai mutane fa, dukkanin su kushewa. Mu ne wataran za a kai fa, inda mutuwar ta zo, Allah ka haɗa mu da manzo. Tahir mai zamani ne, yaro ɗan farar danne, Bakansé askan son ne, suna daban-daban.
wannan sunana ne guda guda karge. S1 on the miss.